saba ta yi da fitsara, wasu suna a gefe na ta gidaya. Ga shawarar Ramlati zo saurara, in ki riƙe su o'o za su ji kunya. Saurara murya dan Allah saurara kin ji, ki riƙe angon ki bashi kula kar yi garaji. Ko aiki zaki za ya taya ki da tatsar hanji, ku rufe sirrin ku bana so wasu masu ɗanje. Yau ranar murna ke ummi girma ya dai zo, ranar murna ce ai shagali mun bar yan rozo. Dangi na amarya da angoni ne shaida sun zo, na sulho tore domin murna waka na furzo. Ibrahim kai za ka rike ka zanga tanta, da kai nake ƙaunar ku sila ta aure. Ina kuke masu rakiya da jere, cikin gidaye za a tarar da kyaure. Rago yake gano wahala ya sare. Ina kuke danginta da nasa zangaisa, Nasir nake hoto da nake mazauna. Zangaisuwa ga masoya kunyi rana, ku ne kuka na je na yi sha'anina, da ɗaukaka ban mante asarina. Abagun amarya gaisuwa ta nake, Alhaji ya haya yau ya yi murna. Mama ta amarya ke ma gaisuwa ta, Hajiya Zainab maman amarya, Hajiya Safiya ta raban mu ta zo, Mariya hoto da tana ta murna, Hajiya Habiba tana ta murna, na hange ta magajiya ta yi murna, da daji ta raba ita ma a murna. Iyaye maza ko zan sako haka, Alhaji Haruna ya zo ya yi murna, Ubaliyo Usman ga gaisuwa ta, ga Ashiru baba Ashiru ya yi murna. Antis na amarya na sa gaisuwa ta nake, anti ina anta Aisha gaisuwa ta, anti Suwaiba antin dakatan mu, anti Hajara anti Bine gaisuwa ta, anti Sadiya ga anti Na'ima ta zo, anti Yabi maman baby a murna. Ina kuke yan uwa da amarya zangayyansa, yaya Usman yaya Sani na gaisuwa ta, ya Inuwa yaya Abdullahi ya zo, yaya Bashir ga yaya Abbas a murna, jeje na sa ga Salim Saraki ya zo. Hayya ina kuke sisters na amarya zangayyansa, si zabba oke ɗai zan yi wa take, zabba ukwai haƙuri ne na yi shaida, halinta ya mun ga ilimi na hadda, sis Hauwa oke ma ga gaisuwa ta, sis Maryama sis Ummi gaisuwa ta, Maryam Mary ke ma ga gaisuwa ta. Ayya ina kuke kawayen amarya zangayyansa, Lucy baby ranar auren ki ta zo, Ruki momi ranar ta nuna murna, Usi na sa ita ma ta nuna murna. Hayya Habiba Dorai ranar ta yi murna, amarya ango nan zan bar ku kuma. 080 6771 027